shi wannan mai gari a zalimi ne fiye da yadda kike tunani. Na so na baki wani labari, watakila zuwan ki garin nan ko kafin ki zo akwai wani wanda ya gaya miki. Idan har ba gaya miki ba, to ni kuma zan gaya miki abin da ya faru. Ina jin ka baba. To, ina da ɗana guda ɗaya sunansa Iro. Iro a karkarar nan tamu, shi kada ne wanda yake iya nome gona guda a rana ɗaya, saboda tsabagen ƙarfin Iro. Akwai wata rana ni da Iro muna zaune, sai ke bani labarin cewar akwai wani abokinsa zai kawo masa ziyara daga birni zai mana kwana 3. To baba, ga bakon nan mata. Yaro sannunku da zuwa. Mun sami ku lafiya. Lafiya lau. Ya gida. Ya kokari. Alhamdulillah. Ya hanya. Alhamdulillah. Kai kokari wallahi. Wallahi kan ba. Wannan ita ce jarintakan namiji. Wallahi malam. Ya baro alƙarya ya to tiran ya shigo inda miki. Sarki. Wannan shine tabbacin zaman tare ana zama amana. Wallahi. Allah ya maka albarka. Amin. Yaya tsofin naka? Wallahi sanin lafiya. To Allah ya maka albarka. Amin. Wannan sai a shirya masa miyar zogale ko miyar yakuwa. Ko kuwa kwai masa ramba. Yawwa ramban dai. Yawwa kuma tunda akwai kabewa daki da sai mar fate-fate. Za ki ga likimo kaman zomo zai shiga tarariya ya bakan ya samu fate-fate wallahi. Yayi. Baranta na ji gyada. Baba, baran kashin samar ruwan sai ya je kan nashi. To shikenan. To baba. Akwai sabulu iya nan kore. Tunda bako ne a bashi sabulu na musamman. Wannan mai kanshin dai. Koren sabulu irin na tuban nan ka dauka ka bashi. Akwai sosan kaba a rate. To baba. Ka kula da jakatar fa. Kar mu zo muna nan mu zuru janye majaka. Ba ma jakan ba ma baba, har shi zan kula da shi. Ka san jaka ce ta yan binni mai kone a jiki. Yanzu mu zuru da ya zo sai ya ce balangu ne. Janye ta zai wallahi. Yanzu abin da nake. Kai? Baba. Nan muna magana da ka zo hulaka kaman kan daki kai ba kan kaki magana. Walaji nake ya fita. Irin wannan ne fa yaro iya zo na sai zo a gini akan yabe. Ta ji kai waje. Kai. Kai daurewa zaka ce fa. Dauriya zaka ce wannan ba kai ka tuta ba mu aka ƙara. Mu aka ƙara wallahi. Kai. Wayo. Yanzu wannan cin mutunci da mai yi kama matar malam. A ce bako zo maka bakunci an kai an ci mutunci ka an ci mutuncin bakonka. Wallahi malam. Wannan al'amari sai dai Allah ya saka mana. Wallahi tallahi. Daurewa za ka yi fa. Allah ya isa. Ana danna man ruwan dumi sai ki ji ya ci a ka kai na ni ji nake kamar yake ɗaɗara ruwan zafin nan. Sannu. Daure. Alƙuran. Yaro bai taɓa zuwa gari ba daga zuwa mai gari ka duba ga malam. Sai a hankali kurin. Sai dai a hankali. Nan kar ki gana ki magana tsinuwa kurin nake yi. Wallahi tsine masa wallahi. Za ki ganna jan carbi tsinuwa kurin nake da wuta balbal. Wallahi malam. Ina tsinewa ina tofawa. Wallahi tsine. Aikata nake tsinewa nake. Aikata nake yi. Wannan sai dai kurin Allah ya saka mana. Wallahi sai dai Allah ya saka. Bai uwar gida? Na ga fa ira fa kamar fa bayya motsi. Allah wallahi dan leko mana ira da Allah. Tabo mana shi. Karfa mu je ba zo ba sabota man tsiya fa ina ji. Gane da gonaki zuwa bani da fama da noma ni kadai. Baba baya magana fa. Baya me? Baya motsi? Zai ka gidan mai magani ka ce taimaka ya kawo min doki. Daga gidansa dauki mai magani. Kar ba nesa ba ta zo min kusa. Wannan yaro. Ina zuwa tukuna. Ina dan motsa. Yana yi? Wani gida ya dan motsi. Da numfashin? Ina jin suman zaunai. To alhamdulillah. Suman zaunai. Ya da ku. Wanda kuma ruwan zafi ne baranta na ayayyafa masa. Ka san shawarar da zan gaya mata ƙarshe? Kin san wani abu? Wannan bakon itarka ta ibar garin nan. Yo ma da ai ya zama dole. Ka tarkata yan komotsanka ka bar garin nan. In kuma ka ki, kai ma wallahi sai hada da kai. Kuma ba kyale ka zai ba. Dan wannan mai garin namu ba dole Allah yake ba. Yanzu malam kai da
kake so ka je birni ni ma ina so mu Rabu da ni tafi ma kawai. je birnin nan ko ai ma je ba ka gani yanzu ka duba ban ni kukan ine mar albarka. wallahi tsitsi ne masa wallahi tsitsi ne masa tsitsi ne masa. To kin ga abin da ya faru. Wannan dalili shine ya sanadiyar samu ni bar gari. Tun daga wannan lokaci shi kuma ɗana Iro ya kwanta jinya. Haka ya yi ta rashin lafiya har ya rasu. To shine bayan na tsinci wannan yaro sai na sa masa suna Iro na mai da sunan ɗana saboda soyayya ta da wannan yaro. To kin ji abin da ya faru. Na ji komai baba. Kai hakuri. Insha Allah zan gyara komai. Ba da nan da daɗewa ba. Kai hakuri baba. Ina jin ka. Baba, Ina jin ka. ina gaya maka ga sallah ta taho ga sha'ani ya zama abin da ya zama. A ce abin da za ka yanka ma yanzu. Ba ka da shi. Ba ka da shi kuma in ma kana da shi din tsada ba za ta baka siya ba wallahi. Kuma me baka ba zai baka ba. Wannan ai sai dai ka mutu dan taure ba zai iya baka ba. Matsolo kenan. Wake ta wannan yan mata ki hakuri da Allah yana nan fitowa. Kin san fitowa ta su ce sai an kai. Sarkin fada. Ina jin ka babba. Abin da nake so na gaya ma. Eh. Duk mutumin da bai biya haraji ba. Eh. Sai na zauna a kansa. Daidai ne. Kowaye shi ba zan raga ma ba. Ina Allah ya kai ji ranka dai. Sarkin fada, Ranka dai. ai bana kuregu za mu yanka. Ya? Kuregu. Ranka daɗe kurege ai na gona. A to ai san bishi. In lafiya lau ina gajiya. Shi kurege, shi ragon ce akai farilla ne layyar. Ai layya ba farilla bace. In ka samu ka yanka, in baka samu ba ka hakura. Akwai ku dinga ku tsaya mun ga tsayawa mata ku sanar walda ku. Allah ba kai wa rai. Ba farilla bace. Ranka dai. To ranka dai saboda yara ai. To su je mana makotan bayan uwan kuma ne. A da ba. Ranka daɗe kurege nawa za mu kama? Kurege za mu jibi za a fara gudun neman kurege. Aina. Duk mutumin da bai kawo kamar guda 40 ba sai ya ci ubansa. Jikin na dama kabata ai ba. Za ta warware. Bai Allah lafiya? Ranka daɗe ina da wani dalili da yasa na zo garin nan ta Kanas. Me ya kawo ke? Bai wa Allah. Ranka daɗe na zo gari nan dalilin Iro. Eh? Dalilin wa? Iro ranka dai. Iro. Wani iran? Ki buɗe baki ki bayani man. Dan gidan wa Iro. Waye iran dan gidan waye? Iro dan gidan wannan. Dan bakin nan ku? Dan bakwa. Na ji dai. Ranka daɗe idan dai har za a taimake ni dan Allah ina so in faɗa a gaban shi. Shi Iran? An yi tsiyar ranka dai. An yi tsiyar. Ana saba fyaɗe yi miki ba. Ai shine nace an yi tsiyar. Bai wa Allah ana saba fyaɗe miki ba. Allah ke. Kin san tsinannu sun yi wa duniya. Abin da ya ba daɗi. Ba bara ne ba. Tun da ka zauna a nan. Shekaran jiya ranka daɗe ba fara'a. wacan wani shegen yaro in gaya ma gaskiya. Da tijuwa ce yan shekara 46. Inna lillahi. Yau fyaɗe. Inna lillahi. Billahi lazi aka nuno a rediyo. Ana faɗi. Gaskiya ne ranka ba sai ka rantse ba. Amma ka ba shi koran Ka san shi fyaɗe. Eh. Ba wai sai karkano yarinya ba. Gaskiya ne. A'a. Ko mace ita ce yanke wa ƙasa cibiya. In dai bata so In ba. bata so ba ya ɗaya ne. Gaskiya ne ranka dai. Kwarai wannan zancen naka daidai ki. Ina kake sarkin ma mai da kai. Allah baka. A jiya ne wani iro. An gama A kawo mana shi nan. da rai ko ba rai. Ko wujiga kai mun shi nan. Je ka. To ko tana kan yarinya. Yanzu nan zai zo. Kin zo inda za a share miki hawaye yarinya. Yarinya muna jinki. Iro. Ya zance na maka da ko kai waye. Eh. Ya zance na maka da ko kai waye. Ya zance na wa kaina da mahaifina kuma asiri. A gaban bainar jama'a. Ba sunanka Ira ba, sunanka Hali. Sunan mahaifinka Jibril, kuma sunan mahaifiyarka Hafsa. Sannan kana da Yaya aka yi da batun kes ɗin yarinyar nan da ta bata? Any progress? Sa har yanzu muna nan muna ta bincike a kai. Ba a samu wata madogara ba har yanzu? Up to now ba wani dai information sa. Okay. What you will do is ku kama duk samarinta. Okay sir. Duk wanda kasancewa yana da alaka da ita
ku kama shi. A ciki za a iya samun guda ɗaya wanda za mu iya benefiting da information a gurinsa. Am I making sense? Yes, sir. And by the way, bayan wannan, idan kuka kama su duka, ko kuma kuka inviting ɗinsu, kafin ku fara gaya musu me dalilin kiransu, ku fara more su, ku dake su. Ku buge su fa! Okay, sir. Ku more su fa! Okay, sir. Then from there, sai ku gaya musu ga dalilin da yasa aka inviting ɗinsu. A nan za ku samu information. Yes, sir. Allah ƙara ma girma. Allah ƙara ma kwado. Kwado kuma? Anini sa, anini nake nufi. Anini shine kwada. Dan banza. Okay, sir. Sannu Allah ya sauwaƙe. Umi karki damu, na miki alƙawari insha Allah in dai muna rayu ba za ki mutu ba, kuma duk inda ake zuwa a samu lafiya in Allah ya yarda za mu kai ki. Allah shi yake ba da lafiya amma magani shi ne suna. Ki haƙuri Umi, duk abin da ya faru bawa kaddara ne a rayuwa, ba wanda ya sai tsallake kaddaransa, ba mai wuce kaddaransa Umi. In ga baba ba shi da shi yanzu, ga halin da mama take ciki ita ma, ni ma ba ni da shi wanda zai taimaka mana. Insha Allah Umi, dai ni namiji ne zan taimaka mana, zan iya bakin kokari na. Ki kwantar da hankalinki, na muku alkawari dukanku da ke da baban Allah da ba za ku mutu ba. Kin ji ko? Na san kila halin da kike ciki ba za ki rasa wani abu da kike so ki tambaye ni ba, dan Allah ki tambaye ni shi, ko menene, ko magana ce ki mini. Ni kaɗai na sa abin da nake ci a zuciyata saboda halin da muke ciki gaba ɗaya mu. Ki daure ki ban magana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Monsa! Easy. Sa na zo ne akan maganan yarin nan. Sa ya kamata a ce mun faɗaɗa bincike akan binciken da muke akan kes ɗinsu, domin na fuskanci kamar suna da ƙamshin gaskiya a cikin kes ɗin. Kai, ka zo ka koya min aiki na ne koko? Sorry sir, ba haka bane. You are very stupid. Sorry sir. I said you are very stupid. Thank you sir. Dauki kanka, kar ka tsaya ko ina sai ka shiga sel. Sorry sir. Allah ya ƙara ma girma. Monsa! Kai, karkace mun komai in har ba ku ganta ba. Yassa mun ganta. A ina? Asibitin mai kima da ke jikin Zoo Road. Kwarai da gaske sa. Let's go there. Okay, sir. To yalla bai abin da ya faru. Yarinyar nan sun yi bata kwaya ta sha. Sai drugin ɗinta. Suka bata kwaya ta sha. Suka yi mata duka kuma suka yi rafin ɗinta. Sosai sun bata mata yan matincinta. Amma luckily enough mun samu mun gyara mata yan matincin nata. Likita,
yanzu ina shi yaron da aka ce ya kawo ta asibitin nan? Shi yaron da ya kawo ta asibitin ya riga ya tafi. Ban mai mata aiki ba sai da muka ɗauki photocopy na ID card ɗin shi. Good. Yanzu ina copy na information ɗin da ya rubuta muku, sannan kuma ina shi ID card ɗin da ka ce da shi akwai photocopy da ya baku. Give it to me. Very good. Good. An sanar da wani yaron ne? An sanar da shi. Sannu, yaya jikin? Me ya Allah, tausayin shi nake ji, Hajiya, tausayin shi nake ji. Wannan ɗawainiya da yake da mu ta yi yawa, Hajiya, da kun sani da ba ku sanar da shi ba. Haba Alhaji, wannan irin nauyi. Ka tuna fa mu iyayensa. In bai mana bawa zai yi wa iya da waɗanda ya fi mu ko mu da muka yi masa tun iya ƙarami. Haba Alhaji, a iyaye duk abin da za ka yi masu baka biya su ba. Allah ya baka lafiya, ka yi haƙuri Alhaji, da Allah ba na son kana kuka. Ka yi haƙuri, ka da lafiya. Haba Hajiya, lokacin da ke cewa sama ma yaron nan jari tun ina da ƙarfi na, tun ina da abu a hannuna, babu yadda baki da ni ba. Sama ma yaron nan jari, Hajiya, na ki in sa masa jari yanzu kuma gari sai da abin ya kare. Ka daina kuka, komai ba muƙaddari ba ne, haka Allah ya shirya. Allah bai yi za ka ba shi ba, kuma yanzu kaga ɗanmu ne, dole ne ya yi biyayya gare mu. Ka yi haƙuri don Allah. Allah ya baka lafiya. Dole ne in yi kuka ce. Dole ne in yi kuka. Na dai da zan yi nauyi masa ko. Zan tashi ne. A kai ka ɗaki? Zainaba! Zainaba! Na'am, Daddy. Ya magana tafiyar take? Tana nan. Goben za ki tafi? Daddy. To gashi ni ma kuma zan yi tafiya yau, zan je Kano. Gobe zan dawo, goben ma kuma late sai wajen dare. Kin ga ba za mu haɗu ba. Shine ce bara in kira ki mai sallama ko tun yanzu. Sannan kuma ina da sako, idan kin je ki gaishe da mamanki sosai fa. Sannan ki ce mata ni mai laifi ne, ta yi haƙuri. Zan zo mu yi wannan maganar. Kin gane? Na ji, Daddy. To ga wannan ki rike hannunki, kin ji ko kuɗin mota ki yi? Ki rike, kin ji? Na gode, Daddy. Yawwa. Amin amin. Zainaba. Kuma ina ƙara jan hankalinka, Khalifa. A duk inda ka tsinci kanka, kar ka fasa taimako. Kar ka fasa taimako, Khalifa. Duk mutumin da yake da buƙatar taimako a gare ka, ka taimake shi. Kowaye shi, ba wai a'a sai wanda ka sani ko a'a wancan ne an a'a. In dai buƙata ce ta taimako wani izo maka da ita, to ka dage ka taimake shi, kuma ka taimake shi iya ƙarfinka. Sai dai kuma wanda ka ga abin ya fi ƙarfinka, ba ka da idda za ka yi,
to wannan babu yadda za a yi. Amma ko irin wannan ɗin shi ma wanda kake yi don shi ya gani, ka gani mutum na da buƙatar taimakon ba ka iya taimaka masa, ka tausaya a zuci da tunanin ina ma da ina da hali zan yi, to wallahi wannan ma ya ishe ka lada. Ina tabbatar maka in ka rike wannan nasiha Khalifa, wallahi tallahi za ka samu lada na jiran ka a lokacin da kake tsananin buƙatarsa. Insha Allah baba, na gode sosai. Allah da zan iya kokari na ma ina son na faɗa maka ko wani taro da zamu je ne na marubuta wani conference ne a Abuja kuma suka sa hadda sunana a ciki. To ba gashi nan ba, ai ka gani ko, ka ga abin ya zo ko, shi sa nake gaya maka haƙuri dai shine dama maganin zama duniya baki daya. Ana yi a hankali a hankali a hankali, wallahi wata ran za a kai wajen, wata ran za a kai wajen. To ina maka fatan ubangiji Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya. Allah kuma ya buɗe ƙwaƙwalwarka ka samu abin da kai ma za ka ba da gudunmawa a wannan zama da za ku yi da 'yan uwanka marubuta. Allah shi ba da sa'a. Har wa yau Khalifa, don Allah don annabi, kar a biye wa abokanai, a je a dinga abu sharholiya, kar kai haka. Khalifa, ka ji na gaya maka, Allah ya baka sa'a, Allah ya bada nasara. Gaskiya baba ya kamata a ce kaya aure, don wallahi hankuri ake mana da wayo. Oho, gori ma kaɗai ake muku. Dadin ku ya aure, da ke ma sai ki fushi ki je ki nemo mun wadda zan aura. Matan da suke son dadi na a ce ni zan nemo dadi na mata da kai da ha ba zai yi ba gaskiya. To waye kawo shawarar ba ke ba? Ke fi dacewa a ce at least ku kawo wadda za ku iya zama da ita a cikin gidan nan. Na san dadi kana da 'yan matan da suke son ka da yau. Anyway, duk ba wannan ba. Ina yar autata. Tun safe da ta fito wala bata da ba har yanzu. To, amma kin san ina taimaki kashe dan a cewar ki daina barin ta tana fita ita kadai. Wannan garin ba duniyan nan ba gaskiya ne da ita ba. Wannan duniya fa ba gaskiya ne da ita ba. To dadi kai hakuri, insha Allah ba zan ƙara barin ta fita ba. Idan kika haka raina zai fari. To shi kenan. Ana kiran ki dauka. Assalamu alaikum. Kuma da lafiya ne. Da wuri nake zauna sani. Likita dan Allah. Ina lillahi wa bismillah. Assalamu alaikum. Da Allah ke baka malam ba ni ce likita dan Allah ka yawo iya ba ni ce likita wai kina ganin ruwan ki ba ni ce likita ba bawon Allah ka fita daga nan wajen ba ni ce za ta mutu ka yawo uri ka fita hajja dan Allah dan annabi ki taimaka mana malam ya za ka shigo mana waje ba ni ce hajja dan ga likita dan Allah likita za ta mutu likita wannan ai ba Allah ka taimaka mana wannan ba zan taba ka wannan ba zan taba ta ba police report ba. Likita ka taimaka, likita ina je ka samu police report ko ka taba wannan yarinya. Likita dan Allah duk abin da zai fara kai na likita na da dan Allah ka taimaka mata. Dan Allah za ta mutu likita. Kai da komai akan ka. Za ta mutu wallahi. Ina yadda likita wallahi ina yadda. Komai akai na likita za ta mutu. Dan Allah likita dan Allah. Dauke da ki shigo mai ita. Sai kuma sai ka ba su ID card din ka. Nagode likita, Allah ya saka da likita. Kuma ka ba su information. Nagode likita, nagode. Shigo mai da ita. Lafiya? Ha? Me ke faruwa ne? Gaya min mana menene? Menene? Na gane. Bata dawo ba kenan har yanzu. Kuma a yi ta haƙuri
ita rayuwar duniya a ko'ina kake to haƙuri shine ribarta. Kin san abin ne yanzu gaba ɗaya sai a hankali, komai ya tsaya cak, ba ma iya mu kaɗai ba ma, koma wani ɓangare yanzu zaki ji kowa ma'aikata kowa kuka yake. Wallahi musamman mu marubuta, ka rubuta abin ma ka zo kafin mutum ya zauna ya karanta ma aiki ne. Haka ne, ai ya kamata ma a ce da gwamnati ta kawo muku ɗauki. To Allah ya bada sa'a, sai ku yi ta addu'a. Wanda addu'a ne kawai, ku ci gaba da mana addu'a insha Allah. Insha Allah addu'a fa muna nan muna ta yi ai. Assalamu alaikum. Alaikum assalam Alhaji. Ka dawo? San da zuwa. Ya na ganka a gida da rana. Allah ba yanzu dai nake shirin fitan dama, ina jiran kaɗan leko mu gaisa. Shi ma yanzu dama yake shirin fita. To ai mun gaisa sai a tashi a je a kuma fafata. Ai yana da kyau. Wannan ji sana dawo. To shikenan Allah ya to Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a. Kin ga gutun da ta zo ai ta sha. To. Dadi tsokana tafa take. Ka san me take cewa? Me take cewa? Wai na ki aure. A'a. To. Kai. Kin ganki. Dama ina son na gan ku ai tare. Ina son muku wannan tambayar. Wai me kuke ji ne da kullun sai kun yi irin wannan rigimar? Sai wannan ta in bata takale ki ba ma sai kin takale ta. Me yasa? Ku sani san da nake wa mahaifiyarku ita na ɗora a kanku tun bayan rasuwar mahaifiyarku. Ba ni da abin da nake so a duniya irinku. Farin cikinku nake so a kullum. Shi yasa kuma kuwa taso da irin wannan haɗin kai. To abin da nake so shine ku ƙara rike mutuncinku duk kuma inda za ku je, kuma duk mu'amalar da za ku yi a rayuwa ku tabbatar da cewar ku fitila ce da ke haska gidan da kuka fito daga ciki. Don haka duk ko me za ku yi a rayuwa ina so ku ƙara martaba gidan nan, ku daraja gidan nan, ku nuna wa jama'ar duniya cewar kun fito daga tsatso na mutunci, gida na mutunci. Kun gane ai. Kuma ya tsokanan nan da Allah duk da dai ba zan isa an hana ba zai. Insha Allah dai. Au da ki fara tsokanar ta tantun a gaba na? Ha? Wallahi ki rage. Kartaran bala nan ta zo ta samu kin ga dai halin ta wani lokacin in ta duka sai a ce fata ko ne ko? Eh? Ni dai zan fita. Na fa gaya muku fa. Ku kula. To. Dadi da lafiya. Da lafiya dadi. Insha Allah. Masha Allah. Ni ko? Zakawa ki. Alaikum salam. Arriba. Lafiya kalau. Lafiya lau. To alhamdulillah jiki da sauki. Ha jiki da sauki. Jiki da sauki. Wallahi. Dama ina so zan maka magana kare fa. Daka. Ni ba san mata inda zan faro maka ba kare fa. Ƙarshen tuka-tuka dai tek. Kayayyakin abincin gidan nan ya ƙare. Babu komai a gidan nan da za a dafa. Saboda haka ga kuma ƙanwarka maganan magungunanta. Baka siyo kayan abincin ba kuma ba a siyo kayan magungunan ita 'yar uwar taka ba. Yanzu kaga ya rage ko dai a yi su gaba ɗaya inda hali, ko kuma a zaɓi wanda ya fi dacewa, wanda aka ga shi ne ya fi zama tilashin mumi, kamar abincin nan ga misali, ko ba haka? Baba ai ina jin ba su gaya ma bane, amma jiya an karɓo kayan abinci. Akwai kayan abinci da na karɓo a wajen wani aboki na, bashi ma na karɓo shi. Akwai aikin da muke nema mun gama aikin ba, mun gama aikin na samu kuɗin zan je na karɓo maganin da kai ma akwai maganin ka'ida za a kawo. So nake sai sun biya tukunna kafin zan je na karɓa na zo da shi. Allahu akbar. Allahu akbar.
khalifa Allah maka albarka, Allah maka albarka. To ni ina jin dan ba su dafo min shinkafa bane na gani ki isan ya ban gana an kawo kayan abincin ba. Sai an siyo har da irin Italiyan nan ka san ta fi taushi. A an siyo ai musamman ma dan kaya kawo ta. Yawwa na fi son ta yi. Kana zubawa ka ko baka tauna ba sai ka ji sun tafi sadda. Na fi son ta. To ko ita za dafa ne? In ka dafa ba zan kici ba wallahi. Ba zan kici ba. Ni fa Zainab ina son zuwa garin mu. Ke garin mu fa ƙauye ne. Sannan mai garin ba shi da kirki. Baya girmama ma bako. Ni ma in ba dole ba bana son zuwa. To ai mun muka je ya zama dole ya girmama mu. Baki san shi bane, ba shi da mutunci ko kaɗan. To amma ni dai gaskiya ina son zuwa. To shi kenan, Allah ya kawo ki lafiya. Na san idan kika zo, umma za ta ji daɗi sosai, ni ma zan ji daɗi. To ya tsaya mutu ne yau baban labarin Zubairu ba me ke faruwa ne? Ai sannu. Lekara afuwa. Ake jikin naki ma da ƙarfi yanzu ba wai kaman ba kamar yadda yake a kwana biyu ba. Yanzu gashi kin fara samun sauki, yanzu abin da ya rage miki kai guje-guje. Karki damu, insha Allah in dai da rai da lafiya. Wata rana tattara ki zan gaba ɗaya mu hau jirgi mu wuce Indiya. Waje can a miki allurai kin ga ki dawo kalau kawai gaba ɗaya. Sannu. Bari kai ki yi jiwa kanki ciwo a hankali. Kin sha maganin ki kuwa? Allah ya sauke. Wallahi ke kawata kin fi abin dariya da yau. To yanzu dai gashi school ya kare. Sai koma gida ya rage. Kuna nan abin ku ko? Sanda zuwa. Sanda zuwa baba. Sandu Zainaba. Wato kin samu yar uwarki sai hira kuke kuna ta tuntsira dariya ko? Kowa yana jin ku daga waje ai. Kuma ku bi kadai ina yar uwar ta ku ɗayar. Ta dadi autanka tana daki tana bacci. Tana siesta ko kuma kuna nan kuna haɗa kai za ku tashi gwamnatin ta ko? Da hiran makaranta muke yi ko? Zainab. Kinga yunwa nake ji da yunwa na shigo gidan nan me ko da ba? Ba na san in ji ma kuma menene zan ci samun akan da yau. Abin da ma ka fi so ne daji tuwo ne bara a saka. Zainaba. Bara ta yi shawa tuwo. Sa ka haka da sassafe. Lafiya kalau. Ina za ka? Na je mai gidanmu ne kiran da sassafe wai ana bukata na a wajen aiki. To, dama jikin babanka ne ya tashi. Don jiya gaba ɗaya bai bacci ba da kyar ma ya bacci. Saboda haka nake so in ka fita a nemo mai maganinsa. Kuma ka ga maganin ƙangon nan taka shi ma ya ƙare. Sati guda kenan yanzu ba ta da magani. A samu da Allah asu. Shi kenan mama, bari dai na fita da yadda aka yi dai. Sha Allah dai zan kokarin na zo da shi. Au, Khalifa. Da Allah ina so in tambaye ka na manta. Da Allah a samu ko garin kwaki ne. A kawo mana. To Allah ya tsare. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Labai, ya haƙuri komai mai wuciya ne. Kuma insha Allah wani yaran za a samu shi. Allah zai bayyana mana shi. Amma sai ka kwantar da hankalinka. Don ba yadda za a yi ka samu lafiya irin ka tada hankalinka.
Allah ya sa. Baba, na yi maka alƙawari. Insha Allah gobe zan je garin su Zainab. Kuma za ta raka ni neman shi. Za mu samu halifa insha Allah. Kuma zai yafe maka abin da kan yi shi. Na maka alƙawari. Allah ya sa. Na ji daɗi a raina. Na tabbatar yau sanadiyar haihuwa za ta iya yaye min baƙin cikin da ke raina. Ki daure ki je kin ji? Ka daina wannan magana. Allah ya miki albarka. Ki ɗauki ATM ina ki tafi da shi ko me ke bukata ki amfani da shi. Wayo Allah na. Wayo Allah na. Wai me ke son ce miki? Allah sai kin azan da yake. Idan kika bi ma zai kula mana da baba. Kin ga babu kowa a gidan ki. Kin ga kuma halin da baba yake ciki. Kina so mu tafi mu bar shi kadai ne? Ki hakuri kin ji? Ba zan dade ba zan dawo. Don Allah ina roƙonka ka yafe wa mahaifina laifin da ya maka. Wallahi yana cikin wani hali, ya yi ladama abin da ya fara a tsakaninku, ya yi ladama abin da ya maka. Sarkin bada ashe zan shiga aljanna. Kai alhamdulillah. Halifa don Allah zan so a ce ka taimaka ka biya ni gida, saboda mahaifina yana cikin wani hali. Don Allah ka taimaka ka yafe mishi a gaban shi. To, abin da zai faru ya riga ya faru. Khalifa ne maka laifi. Don Allah ka dube ni da idon rahama. Ka yi haƙuri, ka yafe min, sannan kuma komai ya zo ya wuce. A zo a gina sabuwar rayuwa. Ka sani, a dalilin irin abin da na yi maka da kaina na kori kaina daga aiki. Ka sani duk wanda aka zalunta a rayuwa shi ake zuwa a yi baki a ce da shi ya yi haƙuri, kuma ana buƙatar ya yi haƙuri. Don Allah ka yafe min, ka manta kuma da komai. Kaji? To Alhaji babu komai. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya fi mana gaba daya, domin su kansu iyayena da suka rasu sun kashe kansu ne, wanda hakan zunubi ne a musulunci. Ina fatan Allah ya sa ya fi maka da nayi ya zama rahama a gare su, ma Allah ya gafarta musu. Amin. Yanzu daga nan ina za ka je? Da yake dama mahaifina bako ne a garin nan, kuma tare da mahaifiyata suka zo, ni ban san dangina ba, su kaɗai ne dangin, kuma a halin da ake ciki yanzu babu ko ɗaya. Gaskiya na tashi daga nan ɗan da ya shiga ne kawai dai a ci gaba da sabogiyan da ban da inda zan je. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka daina faɗin haka. Har yanzu mun zama ɗaya da kai. Ka ɗauke ni tamkar iyayen da ka rasa. Ni zan zama maka garkuwa a rayuwarka. Khalifa, ina son ga mata nan 'yan mata har guda 3, duk 'ya'yana ne. Ga zaɓa ɗaya nan da sati 2 a ɗaura muku aure ku zauna tare. Sannan kuma ka nemi sana'ar da za ka yi, zan baka jari har na miliyan 5. Ka sani cewar yanzu kana gidan nan tamkar ɗana. Alhaji ni yanzu ba abin da zan ce, kawai dai duk wacce Allah ya sa rabona ce. To idan ka ya nuna ba komai. Ba komai. Yanzu sai samu miliyan 5 in baka ka jajari.
alhamdulillah. Dama Alhaji ai ina da sana'a kuma ni marubuci ne na fim, ina rubuta script. Shikenan ai. Alhamdulillah. Ai yanzu sai ka je ka fara shirye-shiryen kuma fim na gaba. Wannan fim ɗin kam ya ƙare. Kuma na gaya maka zaɓa. Ko a cikin ku akwai da ta yi masa. Ke san yaya? Yaya?